Ni sunana Aliyu Sani, wanda aka fi sani da Aliyu Mikista. An haife ni a 1982. An haife ni a unguwar malamai wadda take Gyandesu a cikin birnin Zaria. Na soma karatu na addini a gaban mahaifina. Na shiga makaranta ta primary school wadda take Karfiya a cikin tsakiyar Gyandesu. Middle school junior wadda take Bakuzuntu. Daga sannan na tafi Bauchi gidan Maulana Sheikh Na'iru Usman Bauchi. Na kammala karatun secondary school ɗina a can. Bayan na dawo gida tsawon wani ɗan lokaci, na ci gaba da karatu na FCE Zaria. Daga sannan ne kuma muka shiga yanayi na rayuwa, yanayi na mu'amaloli daban-daban. Ina da mata biyu da 'ya'ya 4 a yanzu. Kuma na soma siyasa tun 1999 kenan, ko in ce na soma a sannan, amma ra'ayin siyasa kusan akalla tun lokacin Farfesa Ango Abdullahi da ya takarar gwamna da shi da marigayi da Balera nake ra'ayin siyasa, saboda akwai mu'amala tsakanin mahaifina da shi Prof. In ya zo wajen shi nan nake da fahimtar wani abu na siyasa. Na soma matakin siyasa a matakin ciyaman na akwati tun lokacin APP kenan. Daga baya ta koma jam'iyyar ANPP, ina memba a ciki. Daga baya kuma muka dawo jam'iyyar CPC. A nan ne na rike shugaba na reshi. Daga sannan na rike shugaban koli na karamar hukumar Zaria da baki daya. Muna cikin wannan mataki sai Allah ya kawo jam'iyyar APC, wanda a ƙarƙashin jagorancin jagoran mu mai girma kwamishinan kuɗi na jihar Kaduna na yanzu, wanda tsohon chief of staff ne na mai girma gwamna, kuma ya rike deputy chairman na jam'iyyar CPC, kuma sannan ya rike sakatare na jam'iyyar APC. A sannan muna ɗaya daga cikin ko in ce a sannan na zama ni ne daraktan matasa da walwala na yakin neman zaɓen mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai a karamar hukumar Zaria. Daga lokacin da Allah ya sa mun samu nasara na zaɓen fidda gwani, mun tafi mataki na zaɓe na duka mai kuke, an maida ni a matsayin mataimakin darakta na shiya ta ɗaya kenan, wanda a sannan daraktan namu shine Awal Yakubu Kyau, wanda ɗan majalisa ne yanzu na anguwar su cikin garin Kaduna. To daga bayan kuma mun tafi haka ne Allah ya ba mu nasara. Shi Awal ya an ba shi ba gwamna shawara kan harkokin matasa, wanda na zama ni ne daraktan shi na shiya ta ɗaya na harkokin matasa da walwala. Bayan sannan al'umma da yawa suka ga ya dace na cancanta zuwa takara na kansila a karamar gundumar Gyandesu karamar hukumar Zaria. Da taimakon Allah da taimakon waɗanda muke tare da su, Allah ya kaddara muka suka zaɓe mu. Mun yi wannan shugabanci na tsawon shekara 3, tebuwan mu ta ƙare, kuma mutanen Gyandesu waɗanda muke tare da su suka goyi bayan mu dawo mu ƙara neman mu. Mun dawo mun ƙara nema kuma Allah ya ba. To a wannan tsawon mulki da muka yi na shekara 3 daidai gwargwado, mun yi iya abin da za mu wajen taimaka ma matasa su dogara da kansu, da wajen samar musu da aiki da ɓangaren ilimi, da ɓangaren lafiya, da ma iya mu'amala ma zamantakewa tsakaninmu da su da baki ɗaya. To muna ma Allah godiya da wannan dama da ya ba. To alhamdulillah, abinda muka fahimta a rayuwa ita ba lallai sai kana siyasa ba. Ko da zamantakewa ne tsakaninka da iyalanka na gida, ana so ka kyautata musu,
ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma kuma ka yi musu adalci, to za ka samu zaman lafiya kuma za ka samu ɗaukaka da ci gaba. To tsawon mulkin da muka yi daidai gwargwado ba za mu ce mun iya faranta ma kowa rai ba, amma a daidai gwargwado abin da Allah ya ɗora mana mun yi ƙoƙarin saukewa, kuma har da ma abin da ba hurumin mu bane mun yi ƙoƙarin mu ga abubuwan da ya kamata mu yi ba don komai ba don saboda ita yanayin siyasa tun kafin ka zo wa'ansu sun yi, wani ma in ka gan shi yanzu an ce ya yi ma ba za ka gane shi ba, ba za ka sa shi a sauƙin da ya taɓa ma riƙe wata kujera ba. To shi yasa ya kasance muna da fahimta da tunanin cewa in mun samu damar mu san iya abin da za mu kyautata ma al'umma don gaba, tunda dai mun san harka ce wanda ba za ka iya ba, ba za ka gama ba, kuma ba za a yaba maka ba, amma daidai gwargwado ka yi iya abin da kake tunanin za ka iya yi don fitar da kanka daga zargin mutane da kuma sauke nauyin da Allah ya dora maka. Daidai gwargwado mun yi wannan abubuwan kuma Allah ya dafa mana da taimakon wa'inda muke tare da su, mun yi abin da wa'ansu gani ma suke ya fi ƙarfin kujerar da muke kai, wa'ansu kuma gani suke ma ina muke samun abubuwan da muke taimakon al'umma. Kamar abin da zan faɗa, ita kujera ta kansila kujera ce ta ɗan sako, ma'ana na wakili, tunda kai ba mai zartarwa ba ne, kai iyakaci in ka ga matsala ne ka je ka faɗa a ƙaramar hukuma ga matsalar da ka gani a gundumar, ga abin da ya kamata a yi wa mutanen ka, ko kuma in wani abu ya zo daga sama ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa ka samu don ka zo ka kawo ma al'ummar ka wanda za su amfana. Abin da kuma ya shafi doka wanda bata saba ma dokar jiha ko ta ƙasa wanda za ka iya kawowa yadda za a samu ci gaba a ƙaramar hukumar ka, shine abin da za ka. Amma mutane da yawa sun ɗau kujerar kansila, matana ta haihu zan yi aure, a biya ma yara kuɗin makaranta, kowa yana ɗaukar aikin kansila. Kansila banda albashi babu abin da ake ɗauka a bashi. To ya kamata mutane su fahimci cewa shi duk wanda aka ɗauka aka ce an zaɓe shi a matakin kansila, an zaɓe shi ne a matsayin wakili na al'umma. Shi kuma wakili ɗan aike ne kuma ɗan saƙo ne. Abin da aka faɗan ma ka je ka faɗa, abin da ka gani a can ka kawo ma al'ummarka. To ina kira ga al'umma su tabbatar da cewa duk wanda za su zaɓa a matsayin kansila ba za su zaɓe shi ba ne a matsayin wanda zai dinga ɗaukar kuɗi yana ba su. Za su zaɓe shi ne a matsayin wakili wanda zai dinga kawo musu ci gaba. In makarantar su ta lalace je ya faɗa a ƙaramar hukuma, in kwalbati ta fashe ya je ya faɗa a gyara, in transformer su ya lalace ya je ya faɗa ya yi hanyar da za a yi a kawo, da sauran dai abubuwa wanda zai shafi rayuwarsu ko irin su asibiti haka ko kuma irin ruwan sha. To shine aikin kansila. Aikin kansila ba ana zaɓen kansila ba ne ka je ka ɗau kuɗi ka yi ta ba mutane. To tunda ma babu ma kuɗi, na za ka samu kuɗin da za ka iya ɗauka ka ba mutane, tunda in ma an barka daga kai sai kanka da iyalanka ba za ma ka iya faranta musu rai ba, ballantana 'yan siyasa da suka taimaka ma ballantana mutane. To saƙona ga al'umma mu kasance masu yi wa juna adalci. Duk abin da na san zan iya yi tabbatar ba zan iya yi, abin da na tabbatar ba zan iya yi ba faɗa ba yaudara. Su kuma al'umma su tabbatar da cewa duk abin da za su zo mana da shi abu ne wanda ya shafe mu yake zama wajibi a kan mu. Duk abin da ya zama ba wajibi ba ne a kan mu ya kasance su mana adalci, ba sai ka kawo ma mutum ba ballantana ma ya yi ƙarya ya ɗau alƙawarin da ba zai iya saukewa ba. Kuma ina kira ga al'umma saboda irin yanayin da muka tsinci kanmu a yanzu na rashin tsaro da sauran abubuwa da rashin amana. Wannan abubuwa yana zuwa ne sanadiyyar mun saki Allah mun riƙe wa'ansu abubuwa waɗanda ba su bane a cikin tsarin addininmu da al'adarmu. Saboda a yanayin da muke ciki yanzu ba ma ɗaukar 'ya'yan ɗan uwanmu ma a matsayin 'ya'ya,
ba mu ɗaukan 'ya'yan maƙota a matsayin 'ya'yayenmu, muna ɗauka yaran da muka haifa a cikin su ne kaɗai 'ya'yayenmu. Za ka ga mutum gari ya waye ka ɗau yaron ka fita da shi makaranta mai tsada, ka bar ɗan maƙocinka a zaune a unguwa, alama bai karya ba, bai da tufafin kirki. Ka je ka gama tarbiyyantar da yaron ka gama wahala da shi, sai ka zo wannan ɗan maƙocin guda ɗaya ko biyu da ka ɗauka ka taimakin su ne za su zama sanadiyyar lalata rayuwar yaron nan naka, wanda kai shekara da shekaru kana tarbiyyantar da shi, kana kashe mai kuɗi. A sannan da ka haɗa shi da ɗan naka ɗan maƙocin naka, da ka rage fitinar da za ta taso a cikin unguwar. Kuma ko da ba ma haka ba, ai akwai rayuwa tana da yanayi, akwai lokacin mutuwa, akwai rashin lafiya, akwai abubuwan da dole yanzu ya kamata mu sa mu kanmu. Duk abin da za mu daina ɗaukan yaran mu kaɗai su ne 'ya'ya, mu dinga ɗaukan 'ya'yan maƙota da 'ya'yan abokanai da 'ya'yan yan uwa a matsayin waɗanda duk mu muka haife su don mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan fitintunu da duka suke faruwa a doron ƙasa, in ka ga wani abun ma sai ka ga da laifin mu kanmu al'umma. Akwai abubuwan da ya kamata a ce mu da kanmu za mu dinga yi, ba sai mun dogara da gwamnati ba, sai mu saka ma gwamnati komai mu ce gwamnati ne za ta iya aiwatar da komai. In muka yi canja halinmu, Allah zai canja mana kansu shugabannin da kirki, kuma Allah zai kawo mana mafita da ci gaba a rayuwa.